Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu muka samu cikakkiyar sanarwa daga hukumomin Mali cewar lallai ministan tsaro na ƙasan Allah ya yi mishi rasuwa. Idan ba ku manta ba, tun jiya dai da 'yan ta'adda suka kawo wannan hari, lallai suka jefa bama-bamai cikin gidan ministan tsaro, wanda tun a wannan lokaci gidajen jaridu da dama da kuma mutanenmu 'yan kafafen sada zumunta suka fito suka yada cewar lalle ministan tsaro Allah ya mishi rasuwa. To amma ita kuma gwamnatin kasar ta fito ta karyata haka, inda kuma ba a sanar da mutuwar shi ba sai a yanzu shine aka tabbatar a hukumance cewar ya mutu. Domin kamar yadda na faɗa muku a baya, ko da wani lokaci duk wanda aka ce ma babba ne, mai kuɗi, ko kuma a'a wani babban ɗan siyasa ne, to idan ya rasu, ko da lalle gwamnati ta tabbatar da cewar ya mutu, kai tsaye ba za a iya fitowa a gaya ma talakawa ba. Lalle sai an yi jinkiri na kwana ɗaya ko kwana biyu, sannan an ƙaryata kuma cewar lalle ya mutu. Daga baya kuma sai ka ga an dawo da wannan sanarwar cewar ya riga ya mutu. Tun da dama tun wancan sanarwa na farko wanda jama'a suka fito suka yi, to tun a wannan lokaci wasu da dama za su yi da cewar lalle ya mutu. Domin duk wanda ya ga yanayin da gidan bawan Allah nan ya kasance, to dama babu wanda zai taɓa tunanin akwai wani mai rai da zai iya fita daga cikin wannan gida. Tunda an riga an kai hari ne, an jefa bom gaba ɗaya, duk wani abu da ke gidan ya tashi aiki gabaki ɗaya. To kaga kuwa duk wani mai hankali babu yadda za a yi a ce mishi akwai kuma mutum a gidan nan kuma a ce mai ya fita yadda. Kaga ba zai taɓa yadda ba kenan. Tunda dama 'yan ta'addan nan da suka kawo hari sun tabbatar dama yana cikin gidansa shi da iyalansa, sannan kuma suka kawo irin wannan mummunan hari don su halaka shi. A ƙarshe kuma sun samu nasarar sun halaka shi. Duk da irin wannan ɓanna da suka yi gagarima na kashe ministan tsaro, su ma lallai an musu mummunan ɓanna, domin dai su ma sojoji sun kashe mutanen da dama cikin wa'annan 'yan ta'adda, sannan kuma an kama wasu da dama. Kamar yadda suka zo su yi wannan aika-aika, Tulai Shefa ya juye da mujiya, tunda yanzu wanda suka shiga hannu lalle za su yi bayani filla-filla, kuma za su faɗi wanda ke turo su, kuma za su faɗi shin menene manufarsu na zuwa su tayar ma mutane da hankali. Haka kawai ba a ji ba a gani ba, su kama mutane su dinga kashewa saboda tsabar son zuciyar da ake fama da shi. Wanda su yanzu wani 'yan ta'adda, ka kaddara idan da a ce yanzu a rayuwa su da suka taso suka ga ana yi ana kashe mutane, to ni na tabbatar da su kansu ba za ma a haife su ba, da tuntuni an riga an kashe iyayensu, wanda kuma su sun san ba haka ake ba. Su ne kawai suka sa kansu wannan muguwar aƙida na kama mutane suna kashewa haka kurin, babu gaira babu dalili. Ko da wani lokaci wayannan 'yan ta'adda lalle akan ce musu su aje makamansu, ba su ɗaya ba su biyu ba. Gwamnati ta sha fitowa tana kiransu, to amma kuma mutanenmu akwai taurin kai, akwai kangarewa, wanda za ka ga mutum ya tabbatar hanyar da yake bi hanya ce ta halaka, amma kuma ba zai iya barin bin wannan hanyar ba. A ƙarshe har sai lokaci ya zo ya ƙure masa. Dan yanzu su wanda aka riga aka kashe, lalle yanzu Allah shine ya san hukuncin su, kuma duk wani azaba yanzu Allah wanda ya tanada kaga zai jefa su a ciki, tunda azzalumai ne. Su kuma yanzu wanda suke da rai kaga yanzu suna cikin fargaba, suna tunanin shin menene zai biyo baya, kuma duk wata wahalarwa da ake lalle sai an wahalar da su domin a tabbatar da cewa sun faɗi gaskiya. Duk da dai wayannan mutane an san wasu suna taurin kai, zaka ga duk irin dukar da za a yi musu, duk irin wahalar da za a basu, ba za su taɓa faɗan gaskiya ba, domin gudun cewar wanda suka turo su tona masa asiri, kuma sun tabbatar cewar duk wanda suka kira sunansa da cewar yana taimakon su, to lallai ko da ƙarya suka masa, lalle jami'an tsaro ba za su bar shi ba, za su je su kamo shi su hukunta shi. Duk da dai an san su wannan 'yan ta'adda suna yin ƙaryan wani lokaci in suna kinka ba tare da kai musu laifi ba, haka kawai sai su makala maka sharri. Idan sun kai harin ta'addanci an kama su, sai su ce lalle kai ne ka sa su. To amma ko da su yin ƙaryan, su kansu jami'an tsaro akwai hanyoyi da suke bi wanda za su iya gane cewar wa'innan mutanen shin gaskiya ne suka faɗa akan wane ko ko ƙarya ne, domin shi bincike ba abin da ya bari, kuma shine zai tabbatar da komai. Kuma a nan muke kira ga hukumomi lalle a ƙara ɗaukar ƙwaƙwaran matakai, kuma kowace ƙasa, ba wai ƙasar Mali da aka kawo wannan harin ba, domin shi dama irin wannan hari na ta'addanci kowace ƙasa lalle ana kai shi, kuma kowace ƙasa akwai yanayin 'yan ta'addansu, kuma kowace ƙasa idan an kama ɗan ta'adda akwai yanayin hukuncin da ake yi masa. Tunda
a faɗin duniya yanzu gabaki ɗaya babu wani abu da ke tada hankalin jama'a irin 'yan ta'adda. Ni na tabbatar yanzu 'yan ta'addan da ke kwai a faɗin duniya ba wai ƙasar Mali ba, da a ce dukkaninsu kowa zai tuba ya koma ga Allah ya dawo ya rungumi zaman lafiya kamar yadda sauran al'umma suka zauna lafiya, to ni na tabbatar wasu abubuwa da dama sai an samu sauƙin su. Ko yanzu da kuke gani ko da wani lokaci talakawa sukan fito su kokanta, ka ci mutum ya ce abincin da zai ci bai da shi, wani lokaci sai ya fita ya samu. To kuma yanzu a halin da ake yanzu idan aka ce ana rikici irin haka, manyan ƙasa irin wa'innan ana kama su ana kashe su, to shi talaka kaga ina zai nufa kenan, kaga sai abin da hali yake nan. Tunda yanzu kaga su dai irin wa'innan manya kowa san inda za su je lallai sai tare da jami'an tsaro, gidansu akwai jami'an tsaro, to amma za ga 'yan ta'addan nan duk da haka sai sun san yadda aka yi suka kurɗaɗa har suka samu nasara suka zo suka kashe irin wa'innan. Mafi yawanci yanzu wanda suke dan samun sauki akan irin wannan mummunan hare-hare daga gwamna sai shugaban ƙasa, su ne lallai za ga ba a cika kai samun zuwa kusa da gidansu ba har a je a yi musu wannan aika-aika. Duk da dai su ma wa'innan da suka zo suka kawo wannan hari mafi yawanci dama wani abun idan za a shirya shi lallai da na jikinku ne ake haɗa baki a zo a shirya shi. Tunda shi kanshi yanzu wannan ministan tsaro yanzu ana kan bincike, lalle ba a tabbatar da menene hakikanin yadda aka kai mishi hari ba, har kuma aka zo aka samu nasara a kansa. Kaga idan ma da wasu na jikinsa ne lalle aka kawo wannan harin, tunda Allah ya sa dai 'yan ta'addan nan da dama an kama wasu daga cikinsu, kaga za su fito su cikakken bayani, wanda kuma su mahukunta duk wani bayani da wa'innan mutane suka fito suka yi da wannan bayanin za su auna domin su tabbatance gaskiya ce kuma su tantance ƙarya ce, domin su irin wa'innan azzalumai da dama mafi yawanci in suka faɗi magana lallai ba an cika yadda da ita ne ba, saboda mutum azzalumi kuma makareci kaga da wahala ya faɗa abu ka yadda cewa wannan abun da ya faɗa gaskiya ne, domin za su iya yin shari domin su ɗora ma wani wanda bai ji bai gani ba. Domin idan ba ku manta ba a Najeriya haka ta taɓa faruwa. Assalamu alaikum warahmatullah. Labari mara daɗi shine daga hukumar Mali na cewa rasuwan ministan tsaro General Sadio Kamara ta tabbata. Bayani daga hukumar Mali ya hito a hari da aka kai na 'yan ta'adda a Mali. Anan nake so ta yi kun gani wannan hoton a wani taro da aka yi wanda na samu na haɗu da General Sadio Kamara, da ya gaya mini wata magana wanda har abada ko yana raye ko baya raye ba zan taɓa mantawa da ita ba. Hoton nan da kuke gani an ɗauke shi ne a Egypt a wata ziyara da General Sadio Kamara suka yi a Egypt tare da tawagan ministan harkokin wajen Mali, kuma ina cikin wanda aka gayyata su zo su halarci taron da tawagan Mali ta yi da mutanenta na 'yan Mali. Da sunan Niger, kuma sannan akwai wani na uku wanda shi kuma ya zo ne da sunan Burkina Faso. Da aka bani magana a wani lokacin kasa magana ne, tunda hawaye suka cika mini ido na tunanin a lokacin da na gani cewa wa'innan su General Sadio Kamara su ne lokacin da aka so a kawo mana yaƙi, suka tashi tsaye da su da Burkina Faso suka ce in an taɓa Niger kamar an taɓa su ne, wanda kuma daga nan ne sojawan ECOWAS da barazanar ƙasar Faransa ta ji haye. Na yi mushi dai kawai maganin da ya kasa na tun da cikin kuka ne ban yi ba. Bayan an ƙare dogon rankwantar tare da su da tawagan ƙasar Mali da mutanensu, sai wurin ɗaukan fotuna da muka gaisa, hannuna yana hannun General Sadio Kamara, na ce mushi mun gode da abin da suka yi mana da kariyar da suka yi mana mu 'yan Niger. Abin da General Sadio Kamara ya ce mini shine na cewa ba su yi wannan kariyan ba don Niger. Ya ce su ma kaman cikin diplomasi ne ya bani wannan amsa. Ya ce sun yi wannan kariyan, sun ba mu wannan kariyan don su kare kansu. Kaman da Faransa haka ne ya ce on a fait ça pour nous aussi. To yau General Sadio Kamara babu shi, kuma ya rasu a hilin daga, ya rasu a hari da aka kawo mushi na 'yan ta'adda, kuma ya mutu shahid, ya mutu kenan, wanda insha Allah muna fatan haka, muna yi mashi addu'a haka zai shiga cikin gidan aljanna insha Allah. Jinin Sadio Kamara kaman shi kaman jinin duka sojawa da ya zube a wannan yaƙi na samun incin kai da ake yi, ba yanzu zai tsaya ba, ba shine na farko, ba shine na ƙarshe ba. Kenan don mu san da cewa sabuwan tafiyan nan, sabuwan mulkin mallaka da ake so a kawo mana, wai ba ana tunanin zai a yi shi ba ne, abu ne wanda deja ya fara. Anan kira musamman ma ga sojawanmu na Niger, wanda shekara uku nan
har yanzu sun ɗaga ma wasu 'yan siyasan ƙasarmu ƙafa suna sanyi-sanyi, da kuma dukkan ma'aikata wanda yau aka ba su amana na tafiya da harkan ƙasarmu Nijar suna munafunci ko suna sanyi-sanyi. To musamman ma sojawanmu, ku san da cewa recolonization kin Africa ana yin ta ne wai ba za su zo su yi ba ne. Mulkin mallaka deja Faransa tana nan tana yin shi ne a cikin ƙasashenmu, kuma musamman ma ƙasashen na namu uku. Jiya abin da ya faru a Mali ba wai 'yan ta'adda ba ne sun zo su ɗan karkashe wasu sojawa ko kuma su ɓata wani abu. Jiya abin da aka yi a Mali sun zo ne su yi kudeta, sun zo ne su ɗauki Mali ta zama musu kamar yadda suka yi masiri, a kauce da duka wani soja, a kauce da duka wani ɗan siyasa, a kawo ɗan ta'adda a ɗora shi ya yi mulkin Mali. Shine abin da suka zo su yi jiya, Allah kuma bai ba su nasara ba. In sun samu dama za su yi shi a Niger, in sun samu dama za su yi shi a Burkina Faso. Ko 'yan siyasa ko sojawa, kuma musamman ma yau sojawanmu na CNSP muke ƙara gaya muku ba lokacin sanyi ba ne. Shekara 3 sanyi ya ƙare. A kewaye da ku cike da munafukan ƙasa wanda kun san su, ba son ku suke ba, ba son Niger suke ba, ba aiki suke don Niger ba. Suna nan suna jiran ma ku faɗi don su samu su ɗauki wurin. Sannan kuma ku sani su General Chani da mamburkin CNSP, idan irin wannan abun aka so a kawo mana, ku ne na farko za a kashe. Sadio Kamara soji ne a nema a kashe, kuma sauran sojawa kuma Niger idan aka zo ku ne za a nema a kashe, ba 'yan siyasa ba. Kenan lokaci ne na wannan sanyi ya kamata a daina shi a ƙare. Kuma ku 'yan siyasa da kuke tunani kuna munahunci wai na cewa idan an ture wa'annan sojawan za a yi wasu 'yan watanni ko a yi zaɓe ko kuma a bakuri, shi ma ku manta. A ƙasashen nan namu guda uku musamman na IS, duk sojin da ya faɗi yau ko kuma duk 'yan ta'addan da suka ɗauki wata ƙasa wanda ban mu fatan wani abun, to kusan da cewa babu zancen soji, babu zancen 'yan siyasa. 'Yan ta'adda ne za a ɗora su mulki ƙasashenmu da a tabbatar da cewa an murƙushe mu kamar shi exactement 100% kamar abin da yake faruwa a Syria. Mun yi kowa sanyi a cikin wannan tafiyan ta IS, ba don wani abu ba, don kamar wani kirki da muke da. To sojawanmu muke ƙara gaya muku na cewa wannan sanyi ya ƙare. Dukka wani wanda baya aiki a kau da shi. Lokaci ne a yi aiki da matasa don kariyan ƙasa. Har ma zancen sayan kayayyakin yaƙi ake zancen, kamar akwai protocol da yawa na sayan kayayyakin yaƙi, akwai hana mu da ake da yawa na sayan kayayyakin yaƙi. Me zai hana mu rika aiki da matasanmu don su fara ƙirƙirarwa? Mu fara yanzu. Akwai matasa wanda suna ƙirƙiro abubuwa a cikin Niger, muna iya bincikan su, muna iya samun su, ko na'urori tsaro ko kuma wasu kayan yaƙi ko kuma wasu motoci. Miliyarorin da muke ɓatawa muna zuwa muna neman a saida mana kayan yaƙi, mu fara yin su a cikin gida. Iran da kuke gani mutanenta ne ta kama ma, ta zuba musu kuɗi, ta taso ga ta na yau Iran tana kare kanta. Ƙasar Turkiya wanda kullum muke lallaba su saida mana kayan yaƙi, shekara 15 baya ƙasar Turkiya ba ta da wannan ƙarfin da Union European suka yi tama Turkiya walaƙanci. Da zuwan kuma Erdogan tun yana Premier Minister ya canza tunanin 'yan Turki na cewa 'yan Turki su tashi su kama ma kansu. Tun lokacin nan yake finansan matasa, yake finansan furojen matasa, ya hudda babban birshe wanda kawai ana zuba ma matasa wanda suke research. Yau Turki a cikin duka duniya tana cikin ƙasashen da suke da ƙarfin soji. Me zai hana mu ma mu fara? Babu lokacin wasa, tunda recolonization, mulkin mallaka deja ya fara. In mun zamna haka za a zo a kashe mu. Kuma kam idan ƙasanmu ta faɗi, 'yan ta'adda ne za su riƙe ta, 'yan ta'adda ne za su yi abin da suka ga dama a ƙasanmu. Ƙasashenmu kenan babu su, babu mu, sun kubce mana. Abun kuma da ban mu fatan shi, Allah yi ma General Sadio Kamara rahma, kuma na cewa sun kare mu don mu kare su. To mu kuma 'yan Niger, ƙaramin abun da zan mu iya musu shine mu ma mu maida musu wannan kariyan, don insha Allah ya zamanto cewa tafiyan IS kenan tare ne muke yi kuma da gaske ne, amma mu tashi mu farka, musamman ma sojawanmu na CNSP. Allah ya samu dace. A nan kuma muke amfani da wannan dama, wannan bawan Allah da ya rasu ministan tsaro, Allah ya ji kansa,
Allah sa kuma aljanna ce makomansa, ‘yan uwansa da abokansa da kuma shugaban ƙasar Mali da sauran al'umma musulmai Allah ba su haƙurin jure wannan rashi. Su kuma wayannan 'yan ta'adda da suke kawo wannan hare-hare a ƙasar Mali da sauran ƙasashenmu maƙota, Allah ya tona asirinsu kuma Allah sa a ci gaba da kama su kamar yadda aka kama wannan. Kuma a nan muke amfani da wannan dama muna kira ga sojoji lallai a matsa ma 'yan ta'addan nan 100% lallai sai sun yi bayanin haƙiƙanin wanda suke kawo su, kuma a nan ne kaga za a tatsi bayanai masu ƙarfi a gane dalilin kawo wannan hari da suka yi, kuma har suka zo suka samu wannan nasara suka kashe wannan minista wanda bai ji bai gani ba da kuma sauran mutane wanda aka kashe da kuma sauran sojoji, domin shi minista kun san shi ne babba. Idan abu ya faru irin haka kun ga magana shi za a ci gaba da yi, amma ba wai shi kaɗai ne aka kashe ba, a'a a harin nan lallai an kashe wasu jama'a da dama, amma sai dai shi harin lallai su sojoji su ne suka fi samun nasara, kuma 'yan ta'adda lallai su aka fi kashewa a cikin wannan harin, kuma da daman su an kama wasu wanda suka zo cikin 'yan ta'addan nan. Duk da dai an ga shugabansu daga baya ya zo ya saki wani faifan bidiyo inda ya zo yana aika ma shugaban ƙasar Nijar cewar lallai banda wannan harin da suka kawo a ƙasar Mali gashi dai ba su samu nasara ba, amma ya ce lallai kuma kwanan nan shi ma ƙasar Nijar za su je su kai irin wannan harin domin shi ma su tada hankalin mutane. To amma na san wannan faifan bidiyo tunda ya riga ya fita ko ina an gan shi, na san shugaban ƙasar Nijar General Chani in Allah ya so yarda zai ɗauki kwakwaran mataki akan wa'innan 'yan ta'adda tunda sun fito sun tona ma kansu asiri. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wani tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share din bidiyon nan kai like, muna godiya sosai.